Gamsheka, Gamsheka,
Ina da aiki a gabana kada ki damu gobe zan zo aiki gaishe ta. Gobe zan zo. Ki haƙuri dan Allah ki haƙuri. Dan Allah ki gaishe. Ah, Fadila. Ki ci ba. Gobe fa bikin nan. Kada ki mutu. Kira mutu? Ha ba zan zo. Karfe 4. Kada kwantar da biki shirya. Ha ba zan shirya. To sai gobe. Magabarta ce fa. Ha wani irin tafiya ne wannan nace miki akwai abin da zan shiga ugu yanzu nan zan dawo mu tafi. Bari in ji. A'a. Mata fa ba sa shiga magabarta ce fa. Mata fa ba sa shiga. Fadila. Muna taɗi ne daɗi taɗi biki kin zo kawai kin shiga wata makabarta. Juya za ka yi sai ka zo ka zauna kai ta kuka. Ba gadi nake ba. To me kake?
Bullshit! Ni ustaz ne haka? Ni! Ustaz ne wa wasu na shari'a. Banda ni. da hankali kullum ana ga mutum a kwance ka lokaci a taimaka masa an kya taimaka masa haba ku ba ku da zuciyar musulunci ne mutum ne fa kwance a cikin jini ya kamata mu taimaka kai tabbata musulmin ne zuciyar musulunci wannan kasar daga ina yake har bi ka duba gani har bi ne a cikin shi kenan sai mu je mu taimaka ko mu taimaka ka ga ni duk ta taimaka masa sai ni ba ku ya ba ni zan taimaka masa zan taimaka masa zan taimaka masa ai taimako lafiya ciwo sosai ko an bayana ne ya kai yake zama da shi kai ka san dama tun da ba a kan wani ba dole za ka je na dan mace na gode fa ba ku yi wannan ba wani abu you see wannan abin da yanzu ya samu suki sosai kwarai da gaske
abin da su da kai ba mu doka patient wanda ke an harbe shi without police allocation or information so na yi wannan saboda ya Mustapha amma ba da haka ba gaskiya we don't do it inda ya samu soki yanzu alhamdulillah abin da so da kai kai da ka bada jinin nan is compulsory dole ne ba wai abu nan ba malt da madara da kuma hanta you start taking it bayan wannan you'll be okay insha Allah amma da Allah our balance is very very important I got it because that's what we used to I got it it's very very important so they ke ya kamata ba mu sun balance din an jima kaɗan nan da minti 5 zan turo nazarin su kamun ku biyu balance da ya karbo Allah ya kiyaye yawa Tahir, a duniyan nan babu abin da na rasa. Bani da uwa, bani da uwa, su kaɗai na rasa. A lokacin da suke raye duk abin da nake bukata a rayuwata sai sun samu ko ta tsiya ko ta arziki. Albasa ba ta yi halin ruwa ba. Menene? Caku basir ne. Maganin basir ne irin wanda ake kunna mai wuta din nan. Jikan malam ya ƙi halin malam yadda mahaifina yake a garin nan gabar da yamma kudu da arewa. An san babban malami ne da kanshi ya nemi alfarma a gurinka a sa sunanka. Ustaz ka bi iya da wannan shaye-shaye. To yanzu malinta ta ɗauke idan mutum yana da larura kai ya nemi magani. Na ji an sa mai sunan mahaifinki kakansa kenan ana kiran shi ustaz shi kenan ba zai nemi maganin larurar da take damun shi ba ai ba wani abu bane idan da laifi a can shaku bashir ni sai in hana shi inda laifi to babu a'a duniya dai ta ce ka kina ka duniya ta so shi baki zaki man ba baki tsakanina da shi to ishuru ustaz yaya me yake tafi da kai Daji wallahi dan wani problem ne ya samu motan da kasa aka yi mun odanta daga Kwatano. Gaskiya dadi wannan motan ba ta yi mun ba. Na dauka wallahi ni kadai ne da ita a garin. To mun dan fita Fati yau. Sai na ga dan gwamnan garin nan da wata mota dadi ba ganta ba wallahi. Ni gaskiya ita ta yi mun kuma an ce shi kadai ne da ita a Najeriya ma ba ma garin nan ba. Yanzu a suwo mota jiya ustaz ka hawo ta daga jiya zuwa yanzu sannan ka zo mana da magana tuwar baka son mota nan. Gaskiya dadi ne ba ta mun. To abin da nake so da kai shine za mu tura a je a samu shi yara ko dai ya faɗi kamfanin da aka yi masa oda ko kuma a bashi riba times 2 ya bada wannan motar wadda yake hawa sai ne da wadda yake hawa ta maka ni wannan kawai da taimako ta kara da dan gwamnan waya yi shi waya yi dan gwamnan ba Allah bane yi su ni ma shi yayi ne bani kuɗin kuma tashi ka tafi Allah ya tsare ka in dai ina raye ka hau mota ka gama ustaz idan ma akwai abin da yake gaba da motar kai magana yawwa sha maganin sha ku ba sa Ija takara da dan gwamna menene dan gwamnan ba Allah bane yayi shi ni ma Allah ne yayi ni kuma ya bani kuɗi sai me
amma na rufe ido na ban ga kyan makanta ba. Idan kika bude sai kiga kyanta. Ai daɗin kuɗin kenan. Daɗin kuɗin kenan ka ci naka su ci masu ƙaunar ka su ci bare kuma da wanda na haifa. Ina da sani. An sa mota. Ustaz mu yanzu muna kan hanya za mu yi tafiya kasan za mu je Dubai yau. Ba na jin da za mu wuce sati daya don kwana 5 ne a tafiya, amma yanayin kuɗi baki ɗaya na tafiya duk mun hada su a cikin transfer baki ɗaya, kuma tunda na bar gida ba komai ba mamaki kaɗan buƙaci wani ɗan kuɗi haka wanda za ka yi amfani da shi. Akwai ce gina na a cikin ɗaki na yi signing a kai, ka je ka rubuta duk abin da kake bukata wanda zai ishe ka kafin mu dawo. Duk waɗansu abubuwa da kake tunanin za ka yi ka rubuta ka yi babu wata matsala. Sannan abu na biyu, kwanakin baya na shiga ɗakinka neman makullin motata, na ga wani abu akan tebur ɗinka wanda hankali na ya tashi sosai. Wannan abun hoda ce ta yi min kama da heroin ko cocaine. Idan ka ce wannan harkar za ka yi a rayuwa, ina tabbatar maka da cewa you are not going to anywhere. Za ka sha wahala fiye da yadda baka zato. Abubuwan da kake yi ina goyon bayan ka, mahaifiyarka tana magana ina kare ka, na san cewar ba mai kyau bane, amma saboda namiji ne kai za ka shiryu. Tunani na kenan. To amma idan ka kai ga irin wannan sai ya lalata ma rayuwa baki daya. Ka kula. You have to take care. Ka gane abin da nake ba? Sai mun dawo. Kanazu. Hello. Ustaz ne? Shi ne. Sai dai ka yi hakuri fa. Domin Allah ya yi wa mahaifanka rasuwa, an dan samu crash ne na jirgin sama. To amma abin mamaki shi ne, ni kuma babu abin da Allah ya jarrabe ni da shi sai san wata yarinya. Wannan yarinyar kuma ka san wani abu, ba ta so na daidai da sakan daya. Ni kuma na yi alƙawari duk abin da nake so a duniya in dai na gani ina so to sai na samu. Ba zan taɓa auren yarinyar nan ba har sai ran da ta buɗe baki ta ce ina son ka ustaz. Yalla bai wannan mace yarinya ce kuma su wa iyayen ta. Fadila. Fadila.
wannan ita ce Fadila, rayuwata. Fadila, wannan shine Tahir, wanda ya ceci rayuwata. Ya zama dan uwa, abokina. Tashi ki shiga ciki. Ki shiga ciki na ce. Akan Fadila zan iya kashe duk duniya. Gamsheka, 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 tafiyan da yan uwana suke ka fitar da ni daga cikin wannan keji don na lura ba ka da tausayi. Fadila, ba zan taɓa daina son ki ba, kuma ba zan taɓa barin ki ba. Duk wata kafa da Ubangiji ya samu na tausayi, son ki ya toshe ta. Ba zan taɓa tausaya miki ba in har ke baki tausaya min halin da nake ciki na sanki. Tabbas kai Gansheka ne, ka yi sara ka yi ciwo, in baka sami yadda kake so ba kuma ka yi tsartuwa. Ya Allah, ka cire da kangin wannan azalin.
wannan shi ake kira kwaɗo kai baka san shi ba ka ki taɓa wani banza kana liƙe masa ka san kowa wannan ban san shi ba taɓa ganin sa ba sai wannan rana tahir ke da kaka mai dan wani naka bari ga ma gaskiya duk wannan tsalle-tsallen da muke nasa wannan ba irin namu ba in za ka ɗaga masa kafa ka ɗaga masa kafa kurum a ni barka jin gawa ka ai inda aka ce maka za a samu to ni ina na inda aka ce maka za a samu to ina in ba da haka ba wannan ruwan da kake sha kai sai ka same shi a ka ce haka ka ce to Allah ba Allah ba amin Gamsheka, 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 Fadila, duk abin da nake ke sani, duk zafin ka da nan a kan ki nake saukewa ba don komai ba, saboda kin yi amincewa da ina son ki, kullum sai na faɗa miki ina son ki, amma kin yi furta min cewa kina so me yasa me illata ina da kuɗi hali na mai kyau ko ba mai kyau ba ki ce kina so su ɗaya sai ji daɗi a rayuwata kin san duk duniya ba wanda nake so idan ba ke ni ko da rasa sai dai kowa ya asa da ke a duniya yau ya so ki faɗa min cewa kina so zan faɗa so kauna ta yau kin soke zo karba zurfin so in har
kin so na gode yau roƙon dacewa soyayya sai Allah ce Gamshekar soyayya ta yi wasara ta noke so karka da mashin so kauna ta yau ka soke so karɓa azurfar so in har kasa na gode yau roƙon dacewa soyayya sai Allah ce Gamshekar soyayya ta yi wasara ta noke so karku da mashin so kaunar juna kun da muke so karɓa zarfar so in har kun samu gode yau roƙon dacewa soyayya sai Allah ce har kauna kin so soyayya zo kwaso daidai na numfaso yau kun kina jefai so zo ba ni turaren so mai kamshi na feso ni ke zan yi waso mai suna ɗan lele ka zan talele ko ka tura kulle zo biyo sharkole lalle ba kara shi kauna ta yau ka kwashe ni birna na yi tsalle domin ina san na dace Gamshekar soyayya ta yau sana ta noke so karku da mashin so kaunar juna kun da muke so karba zarfar so in har kun samu gode yau roƙon dacewa soyayya sai Allah ce so karram sirri na kai ne tauraro na kai ne hasken rina zo amsa kirari na in har zan ban kwana sai na cika burina ni kai ne tsamina ke ce alƙimai lata zo ga inuwa hota lalle yau kin kyauta zo ga babbar kyauta zo ban soyayya ta yau na miko zo sanya yau shakar numfashi hasken soyayya ke ce fuskar ki tana kyalli ta kun kauna kalli wasan ma'adan dali yau kin daudin kwali zo ni yo tambali karki yo min kulli ni bi na a hankali na yi koyon wasa zan je filin gasa in har kanin fasa dure mitan gasa na ɗauki yan kauna lalle yau sai ka dashi damke ragamar kauna in kai sanya zan kwace filin wasa mai kamun daura yayan mata min yo adire ban so mi ta ba sakar so mun saba so ban kyauta ba ribar so zan ba hutu na zan sharfa ba zan lalace ba ni ne kai zan duba ke zan wa fifisha mana ni rike sha kauna na da muke sha zan so ki fifisha na yau karin murna domin na san na dace daure kyallin kauna bana kwatan ki kwance Gamshekar soyayya ta yau sara ta noke so karku da mashin so kaunar juna kun da muke so karba zarfar so in har kun samu gode yau roƙon dacewa soyayya sai Allah ce filin wasa mai kamun daura yayan mata min yo adire
ina dalilin mutum zaka zama wani sai ka ce ka zama annoba kana firgita mana yarinya wai shi yana takama dan mai hannu da shuni zai yi taka kowa san ransa yi abin da ya ga dama ai mu da uban ya rasu da a ce da ya rasu su mutun tare da dan dukiyan abawa bitul mali ko fakara'u za su samu su yi amfani da kuɗin an samu amma yanzu wannan me amfanin shi na tabbatar maka mai gida wallahi shaye-shayar nan yake yi ko daya aljannu ne kawai ma suka firgita shi barin ga maki gaskiya ba wani shaye-shaye aljannu ne kawai suka shiga jiki da dama aljannu ai irin wannan suke bi yana tafiya yana wani abu haka yana wani abu haka na ce wallahi wannan ran da tun da ƙara ganin shi a gidan nan sai na hada shi da mahukunta sun hada ni da shi sun raba mu da shi da yafi wallahi tallahi ba za ki tafi ba ki kama hanya yanzu ki je ki zauna ki dade wallahi in kika saki dadewa irin na shekarar jiya za ki ga yadda zan miki insha Allah ba zan dade kina da jin abin da babanki yake faɗa dan Allah fadila in kin je dan Allah kar ki dade duk abin da kike kai ki bari la'asar ta miki gida dan Allah gida da wuri kin ji yawwa ni dai ba na son kananan magana dan Allah dan Allah ai shi gantaka ce in ban da haka ya zai mana wani cin mutunci ya dinga damu in an mata auren ai ma gaita ne Fadila wurin ki na zo kuma na ga kina neman ki wuce iya ke na kai sana kuma an ce ka da dai to ni ba wurin ki na zo ba mutum da mutum na ce maka a kira haka me kake nufi
to waya ke ki ba sani ba ba zai iya ba wannan ba fitinin ke na ba ke ba hukuma a gari tsari Allah saurara mu ne magana me ake a waje to ni da babanki wa kika fi so amma ba ka da ni ta fi so ni ta fi so mara kunya ni ta fi so mara kunya ni ta fi so ashe ba ka da kunya in aike ta ka zo ka bare ta ka jitsa hanya ka ci ba za ta ba ke zo nan dawo zo ki tafi ni zo ki tafi dawo kuma gida na fasa ita na fasa kai ka fita ido na na ce na ce ka Gamsheka, Gamsheka, Ustad, Gamsheka, Gamsheka, Ustad, Gamsheka, Gamsheka, ya zaki bar ni a waje awa daya ina jiran ki na ce ba na saka dole ne ha to ni ina son ki wallahi ina son ki baba ya kai ne ka shigo wani gida ba na hana kana ce kan kare ganin ka zo wurin ta ba me yasa ka zo wurin ta ni ina son ta ba ta son ka kaji ko ita ba ta son ka duk lokacin da na ƙara ganin ka wajen ta zan haɗa ka da mahukunta zan haɗa ka da 'yan sanda kai shiga ciki ba dai kai shi ba ne me za ka Tahir, ba zan yi zuciya ba, zan kuma maimaita maka magana da na gaya maka. Ka fita daga harkar wannan yarinya da kake nema, domin ba sa'ar neman ka bace ba. Idan kuma kaki, za ka jefa kanka a cikin masifa da bala'i. Naji, ni kuma babu wanda ya sai canza min ra'ayina. Ni na ce na ji na gani sai na taimaka mata saboda ba zai yi bata cikin wannan kunci da takwaran ba wallahi sai na taimaka mata ba kuma wanda ya saya ni tayi mu kuma ba za mu canja da kan ra'ayin mu mutukar kai ma baka canja in baka bata ba to mu ma ba mu kuma karshe ina so in gaya maka tambarin magigo ban kashi alaba da sa amin ni ce na ji na gani kun babu wanda ya saya ni Duk sarar Gansheka ta kawo window
wane ya bani kai ne yau kai ɗazu ba mai kwace mini sakona ya wanzu kuna bare ni kanunan so ƙauna aini ko na yarda sonan gwanki ka kore mai sharri kin bude min baki kai so ai dore kin nuna kin yarda ai ni ko na gode soyayya ya haɗe Gansheka ta kawo mun doki da masirin soyayya karya mun gane la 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 layyo wakar san sai ni ce soyayya ku yi koyo kun kunye kun dace a cikin ta ba wayo balle a hauka ce lallakin birge ni soyayya ke yare ni a lokacin da ta cika shekara 18. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Lawan. Hooray! Stars! Yes! haƙuri ya haƙuri ba da san raina ba ne kun gani ko rama mata sakari a warwasa
Tsara Tahir! Ba ku ba shi na shi ba shi yasa bacci yake shi. Sakale a awarwarsa. Awarwarsa? Da kuɗe ita. Yay! Sakale! Yay! Stars! Sakale! Da kuɗe ita. Ustaz! Sakale! Yes! My man, Mom. Fadila, tashi ki zo nan. Tashi ki zo nan. Ni dai ina tsoron ranar da zai gane cewa muna soyayya da kai. Fadila, insha Allah ma zai gane. Ni na san cewa duk daren daɗewa zai gane cewa bayan kun fita tare kana dawowa ka zo ka gane. Saboda haka mu haƙura da juna kawai. Ya kashe iyayena ma balle ka. Gamsheka, Gamsheka. Madam. Ai. Ina so ki yi wani abu. Inda yake tunkawa yana sinki, ni ma kan yi sinki. Inda yake tutiya da zai iya kashe kowa. Amma duk wanda ya taɓa ki zan iya harka shi. Saboda haka ban gwamnati zai yana sinki. Ina son ki kuma ba zan daina son ki. Kin fahimta? Ni Tahir. Wallahi babu abin da zai mulke shi da kaina da ke. Tahir. Hello. Stop, how are suna cikin mota. Kin jami min faranti. To shi ke, yanzu na zan lafa. Ni ke son sani. A wani da shi ko ba shi ba ne. To shi ke, sai na dawo.
ka ci amana ta ni in gaya maka zai iya kashe kowa a kanta sannan ka zo ka je kana neman ta har kana tutiyar da za ka iya kashe kowa a kanta to yau zan nuna maka ƙarshen ko kana tutiyar da jinin da ka ƙara ko zan baka jini Me haka? Wannan ita ce yarinya da muke fara. Kana nufin kai nasara akan shi kenan? Eh, kusan nasaran kenan. Amma abin da nake so da Allah ka taimaka min in kwana a nan kafin gobe da safe ko garin nan. In ba haka ba in dai sun ina garin nan wallahi kashin ya bushe.
اللهم صل نبي الهدى مسوي الله ناير فانك بواي نبي منزونا مسوي منزو daga amina kai muke so ka cece raina Gamsheka, Gamsheka. Na tayar. Ban gan shi ba. Ba za ka faɗa mu. Ba za ka faɗa ba? Na tayar. Gamsheka, Gamsheka. Ustad, Gamsheka, Gamsheka. Ustad, Gamsheka, Gamsheka. Tired. Tired.
a warwasa gudun ya kare ko Ustaz! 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 irin abin da za ka saka min ba ka san ustaz Ustaz, kun bani kunya. A kai ni kadai akan mace. Ku ba maza bane. Kamata kin abin da za ku aje makaman naku. Amma ba da makami ba. Saboda haka duk mata ne. Gamsheka, Gamsheka, Ustad, Gamsheka, Gamsheka, Ustad, Gamsheka, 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 Ustad, Gamsheka, Gamsheka, Ustad, Gamsheka, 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 Ustad,
dama ina jiran wacce za ta share mana hawaye za ka aure ni ne maka madadin wancan kabila gafara da Allah mun ga wani dattijo da kai ka tsaya ina bin hanya kana bin hanya kai ka san bayan ustaz ya gudu daga hannun hukuma har ya samu matan da zai aura shi tunanin da ustaz yake ya tsira daga hannun yan wanta ya na su kuma sun lashe ta kowa sai sun ɗauka sa aliyu umar